سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yawa musulmai barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, wanda a yau muna 9 ko 10 ga watan Jumadal Ula, hijira tana da shekara 1443 wanda yake dacewa da 13 ga watan 12 suka ce miladiya tana da shekara 2021. A yau insha Allah ta'ala wannan zama namu taken da za mu yi mishi shine zadud da'iya, guzurin mai da'awa. Wannan harkar da'awa da kuma kiran mutane zuwa ga addinin Allah wani aiki ne wanda yake gagarumi, kuma aiki ne mai falala, aiki ne mai daraja. Abu na farko ya kamata mu fahimci me ake nufi da da'awa. Idan aka ce da'awa ko ad-da'watu ila Allah, kiran mutane zuwa ga Allah ko kiran mutane zuwa ga addinin Allah, yana da matakai guda biyu, ko mu ce ya kasu gida biyu. Akwai da'awa ta malamai, sannan kuma akwai da'awa ta gama garin musulmai. Idan baka tantance waɗannan ababen guda biyu ba, za ka iya samun rikitarwa a wannan matsala. Da'awa ta malamai ita ce abin da ya shahi ka hau minbari, kai huruba ko kai wa'azi ko karantarwa ko kai rubuce-rubuce na littattafai ko abin da ya kama da haka. Wannan da'awa ce, kuma kiran mutane ne zuwa ga addinin musulunci da waye musu kai. To wannan kaga wani matsayi ne da mataki na daban. Sannan akwai nau'i na da'awa wanda ya shafi dukkan gama garin mutane, ma'ana dukkan gama garin musulmai. Kana iya kai da'awa a cikin gidanka ta yadda abinda ka sani na ilimi wanda kake da tabbas a kan shi za ka sanar da yallanka, 'ya'yanka, matanka da yadda suke tare da kai. Kamar yadda mutum kana iya kai da'awa a cikin makwabtanka, ka isar musu da abin da ya sauka gare ka da ilimi wanda kake da tabbaci cewa ilimi ne ingantacce daga Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda za ka yi da'awa a mazaunin da kake zama tare da abokan hulɗarka ko tare da abokanka. Kamar yadda za ka iya yin da'awa ga mutumin da tahiyya ta hada ko a mota ko abin da ya kama da haka a cikin balago. Wato musulmi mai da'awa ne, kuma wakili ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama a duk inda kake. In ga kuskure, matukar kana da ikon iya magana, za ka yi magana ka bayyana. In ka ga wani abin da mutum ya jahilta ko bai san hukuncin shi ba, za ka yi sadda saƙo a gare shi. To wannan dukkan shi da'awa ce. Da haka aikin da'awa aiki ne wanda yake mai falala, tunda asulin shi aiki ne na annaba da manzanni. Kamar annaba da manzanni su ne mafifita daga cikin halittun Allah.
to kuma Allah ya zaɓe su ne ya tanada su saboda yin wannan aiki na da'awa na kiran mutane zuwa ga Allah, ilmantar da mutane game da addinin Allah, fahimtar da su hanyar Allah. Allah ya gai cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Allah ya ce mun turo a cikin kowace al'umma mun turo manzo wanda zai zo ya kira su ani ibudullah wa ijtanibu at-taghut, a bauta ma Allah a nisanci shirka. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ba wata al'umma face sai da aka samu annabi ko manzon da Allah ya tura musu. To annabawan nan su wane ne sun gaje su? Su ne mailmanta. Kamar yadda ya zo a cikin sunan Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ulama warathatul anbiya. Malamai magada annabawa ne. Annabawa da malamai aikinsu mafi girma da daraja shi ne kiran mutane zuwa ga Allah. Kenan kaga duk wanda ya samu kanshi a matsayin ɗaya daga cikin masu da'awa, to kamar yana koyi ne da annabawa ke, yana aikin irin abinda annaba suke yi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya farillantar akan wannan al'umma cewa dole ne a cikin mutane a samu waɗansu mutanen da za su tsaye da aikin da'awa. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, sai Allah ya ce wa ulaika humul muflihun. Lalle ne a samu daga cikin ku waɗansu jama'a, wani kaso daga cikin ku wanda za su rinka kiran mutane zuwa ga alkhairi, za su rinka kiran mutane zuwa ga abin da yake kyaukyawa, sannan kuma suna tsoratar da mutane, suna hana su aikata abin da yake mummuna ne wanda Allah baya so. Ƙarshen ayar sai Allah ya ce masu irin wannan aikin wa ulaika humul muflihuna, su ne wanda suka tsira, su ne wanda suka rabauta. Ashe yana daga cikin falala ta aikin da'awa kana samun kanka da izinin Allah cikin wanda suka rabauta, wanda rabautan nan ita ce abinda duk mai imani yake nema duniya da lahira. To aikin da'awa yana sa ka samu kanka cikin wannan hali. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man da'a ila huda, duk wanda yake kiran mutane zuwa ga shari'a, to falahu ajru fa'ilihi, yana da sakamako da ladar duk wanda ya aiki da abin nan da kai kira mutane zuwa gari. Shi yasa muka ce mai da'awa yana da lada guda biyu. Lada ta farko, duk lokacin da ka miƙe kai bayani, duk lokacin da ka isar da saƙon Allah madaukakin sarki, ka isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da zaran ka yi wannan saboda Allah da kyaukyawar niyya, to ladarka ta tabbata. Mutane sun yarda ko ba su yarda ba, sun karba ko ba su karba ba, sun yi aiki ko ba su yi ba, ladar da'awar ta tabbata. Wannan matakin farko ke. Mataki na biyu, idan mutane suka ɗauki wannan bayanin da kai suka je suka yi aiki da shi, to kuma za a baka ladar wannan aikin da suka yi, ba tare da an rage musu su da suka yi aikin ba wani abu daga cikin aikinsu ko wani abu na ladarsu. Idan sai zaman to mai da'awa kaga yana da lada guda. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Ali bin Abi Talib a yakin Khaybar, yake ce ma Ali bin Abi Talib, Allah ya sa mutum guda ya shirya ta sanadiyarka, mutum guda ya shirya ya fahimci addinin Allah, wannan ya yi maka alkhairi sama da a baka jajayen raƙumma. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ana zancen abun hawa mai tsada ko dukiya mai tsada, to ana maganar jajayen raƙumma ke. To sai Annabi ya bada misali da wannan sallallahu alaihi wasallam, mutum guda ya shirya a hannunka ya fahimci gaskiya ya yi maka a baka jajayen raƙumma. Ka ɗauki abinda shi ne mafi tsadar abun hawa a wannan zamanin namu,
mafi kima idan mutane, to mutum guda ya shirya a hannunka a wajen Allah wanda ya yi maka falala sama da baka wannan abu wanda yake shi ne mafi girma da ainihin tsada. Yawa musulmai, yana daga cikin falala ta aikin da'awa da kuma daraja ga mai da'awa, kasantuwar wannan da'awar taka koda bayan ka rasu, matukar ilimin da ka koyar da da'awar da kai tana nan a cikin mutane, ladarka za ta ci gaba da gudana. Dan dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani cewa idan dan adam ya mutu to ayyukan shi sun yanke, sai manzo Allah ya ce sai da ba mai guda. Daga cikin annabi ya ce ilmin yuntafa'u bi, idan mutum ya mutu ya bar ilimin da ake umarni da shi. To kaga wannan duk kwadaitarwa ce da kuma zaburarwa da kuma bayani game da falalar mutum ya kasance cikin masu da'awa. Yawan musulmai, aikin da'awa yana buƙatar ababe kamar haka. Abu na farko, mai da'awa yana buƙatar ikhlasi. Yana buƙatar ikhlasi. Me ikhlasi? Shi ne yi da Allah. Wannan aikin da'awa ba aiki bane da ake dan neman suna, ko dan samun shuhura, ko dan samun ɗaukaka, ko dan samun matsayi a wajen mutane ko a aikin gwamnati. Kuma ba aiki bane da mutum yake yi don ya tara dukiya, kamar yadda shi ne halin da yawa daga cikin mutane a yau. Suna da'awa ne don su samu ɗaukaka ko matsayi ko dukiya. Sannan ita wannan da'awar ba ka aiki da ita wajen kiran mutane zuwa ga kanka, kamar yadda an kulla su gare ka. Kamar yadda wannan da'awa ba aiki da ita don kiran mutane zuwa ga wata ƙungiya, ko kiran mutane zuwa ga wata ɗariƙa, ko kiran mutane zuwa ga wani mutum. A ita wannan da'awa ana kiran mutane zuwa ga addinin Allah, shi ke babu ta manuwar bayan wannan. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ka gaya musu wannan shine tafarkinka, kana kira ni zuwa ga Allah. Ad'u ila Allah dinna malamai suka ce yana nuna mana ababe kamar haka. Abu na farko, mai da'awa yana buƙatar ikhlasi, ya zama to dan Allah yake. Sannan ad'u ila Allah tana nuna mana cewa dole mai da'awa ya zama to ga Allah ne kake kiran mutane, ba wai kana kiran su ne zuwa ga kanka ba ko kungiyarka, ba kana neman shuhura bane ko suna ko matsayi ko arziki ko abin duniya ko dan mata su soka, ba dan wannan manufar ake da'awa ba. Allah madaukakin sarki ya gani cewa fa'budillaha mukhlishan lahu din, ka bauta ma Allah kun kana mai tsarkake addini ga Allah. Da'awa ai ibada ce, da'awa ibada ce, aiki ne na lada da aka ba a yi saboda wata manuwa wanda take ba Allah ba madaukakin sarki. Kamar yadda mai da'awa yana buƙatar ilimi, ba a da'awa da jahilci. Allah ya gani a cikin wannan ayar da muka karanta a yanzu, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sai ce ala basirati, wannan shine tafarki na da nake akai, ina kira ne zuwa ga Allah, amma ala basiratin, kan ilimi. Ba a kira mutane da jahilci kamar yadda shine halin da'awar 'yan ikhwan, wanda abinda suke shagaltar da matasa da shi shine harakar kwallo, harakar sharar makabarta, harakar ziyartar makabarta, harakar ziyartar marisa lahiya, harakar kwallo, harakar yawon bude ido, ko kuma 'yan tabligi masu duka ne a masallaci, wanda zaka su sun tare a masallaci din nan, wanda idan baka san sai ka zaɓi sunna ne. 'Yan bid'a ne, 'yan tabligi ba su da alaka da sunna, kamar yadda 'yan ikhwan ba su da alaka da sunna. To da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam da'awa ce wanda an gina ta kan ilimi. Ko da ko kai ba malami bane, kana cikin gama garin mutane, idan za ka yi da'awa ko da a cikin gidanka ne, ko da abokinka ne za ka isar ma da saƙo, ko da makwabcinka za ka yi ma nasiha, ko da a balaguro ka haɗu da wani za ka yi mai nasiha,
ko da a masallaci ka wani ya yi kuskure za ka yi mai gyara, to sai ya zama to ka gina wannan ne kan ilimi. Sai yasa ku duba a hadisin da annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama, ballighu anni walau aya, ku isar da sako da gare ni ko da aya ɗaya ce, ko da hadisi ɗaya ne. Amma kuma sai annabi ya ce wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, wanda ya min ƙarya da gangan, baka da ilimi haka kawai kace annabi ya ce, to ka kama kujerar ka ta jahannama tun a nan duniya. Yana shiga a cikin wannan babi duk hadisin da baka san ingancin shi ba, kada ka ce annabi ya ce. Haramun ne duk abin da baka san ya inganta ko bai inganta ba ka yada a Facebook ko a WhatsApp, ko ka gaya wa mutane ka ce su je su yi aiki, ko ka ce annabi ya ce, kai ma ka shiga cikin makaryata. Al-Imam Ibn Hibban a cikin littafin Sahih Ibn Hibban ya kulla babi kan wannan, cewa haramun ne duk hadisin da baka san ingancin shi ba ka jingina shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana yi maka tsoron shiga cikin waɗannan mutanen wanda aka ce su kama kujerar su ta cikin wuta, kujerar su ta shiga wuta. Da annabi yake cewa man yaqul alayya ma lam aqulu falyarjin nar, duk wanda ya faɗa a kaina abinda ban faɗa ba Allah ne ya saka shi wuta. Misali ce la takzibu alayya, kada ku yi mini ƙarya, fa inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadikum. Yi min ƙarya ba ɗaya ke da mutane ƙarya ba. Idan mutum da zaka rubuta a Facebook ko ka yada WhatsApp ko a Telegram ko YouTube ko abin da ya kama da wannan daga cikin kafofin sadarwa na zamani, mutane suna gani za su je su bauta ba Allah da wannan ne, to sai zaman to ƙarya ce, to kai ma kana da yaga cikin makarantar. Da haka dole sai ya zama to kana da ilimi. Gini kan wannan kaga mai da'awa, musamman wanda yake da'awa ta malanta, ta ya hau mimbari ko huduba ko wa'azi ko ya bayyana gidan talbiji ko gidan rediyo, kana buƙatar ilimin tauhidi, kana buƙatar ilimin aqida, kana buƙatar ka san manhajin ahlus sunna. Idan ka zo ka shiga da'awa baka da ilimi kan tauhidi da sunna, to kamar tuba kawai, wannan ma wani sabon sabo ne, saboda abinda za ka yi banna ce kawai. Ba ruwan wai kai gogagge ne a fiqhu ko ka iya nahwu, a'a, dole ilimin tauhidi wannan dole sai kana da shi. Sannan na biyu dole sai ya zama to kana da ilimi game da Qur'ani. Na biyu dole sai ya zama, na uku sai ya zama to kana da ilimi game da sunna, hadisai wayanda suka inganta su kake yadawa. Sanin ingancin hadisi yana buƙatar ɗaya daga cikin ababe guda biyu. Na ɗaya, ko kai da kanka ka koyi kanikanci da kimiyyar ilimin hadisi, sai da kai da kanka za ka yi bincike kan hadisin ka tabbatar ya inganta ko bai inganta ba. Idan ba kai wannan mataki na ilimi ba, to akwai littafan da malamai suka wallafa wanda suke tace hadisai, kamar yanzu Bukhari da Muslim, hadisai ne ingantattu zalla, to sai ka rinka karanta irin waɗannan littafan. Ko irin silsilatul ahadith as-sahiha na Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ko duk littafin da zaka dauka ko da Riyadus Salihin ne, to ka samu mai tahqiqi wanda malamai sun tace sun nuna ga hadisin da ya inganta ga wanda bai inganta ba. Ko da Bughyatul Muslimi ne ce wanda ana yawan wa'azi da ita, to ga kana buƙatar ilimin Al-Qur'ani, kana buƙatar ilimin hadisi, sannan kana da buƙatar ilimin aqida da manhaji da tauhidi, sannan kuma kana buƙatar ilimin fiqh. Dan galibi mutane da ke maka tambayoyi, daga cikin gama garin mutane da suke tambayar ka, idan an tambaye ka fatawa guda 100, ba mamaki 80 ko 90 duk suna alaƙa da ilimin fiqh. To ga kana buƙatar ilimin fiqh wanda za mu koya mutane da suke arwalla, yadda suke sallah, yadda suke azumi, mu'amalar su ta aure, mu'amalar su ta kasuwanci da abin da ya kama da wannan. Da haka da'awa dole ne jama'a sai da ilimi, ba da'awa da ainihin jahilci. Sannan mai da'awa yana buƙatar al'amal, kai da kanka kai aiki da abin da kake kira zuwa gari. Wannan yana daga cikin abin da ke sa da'awarka ta yi tasiri cikin jama'a. Kai da kanka kana aiki da abin da kake kira zuwa gari shi. Dan asali a samu mutum yana da'awa da jahilci, wannan koyi ne da nasara. Kiristoci jahilai ne, su saboda jahilci su suka ce Allah yana da ɗa, kaga wannan ƙarshen jahilci ke. Amma su kuma Yahudawa
suna da ilimi amma ba su aiki da shi. Shi yasa duk wanda aka samu yana da ilimi bai aiki da ilimin shi to ya kamanta kanshi da yahudu kenan. An fahimci wannan? Shi yasa Allah ya ce musu atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Allah yake cewa shin yanzu ku kuna mutane umarni da alkhairi amma ku kuna manta kawunan, kuma alhali kuna karanta littafin Allah. Allah ya fara ta'qilun, ba za ku yi hankali ba. Wannan rashin hankali ne. Duk da malaman musulunci sun tabbatar da cewa ko da baka aiki da abu wannan bai hana ka kira mutane zuwa gare shi. To amma jama'a ba za su yi ma kyakkyawar fahimta ba sai ya zama to kai da kanka na aiki da shi. An fahimta? An fahimci wannan? Shi ya zaga annaba suna cewa mutane ba su son su saba musu kan abin da suke hana su. An fahimci wannan? Haka Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya gwada kuka imani me yasa kuke gayin abin da ba ku aikata? Kaga shi wannan aibi ne. Zaman to kai da kanka kana rusa da'awar ta yadda abin da kake gayi daban, abin da kake kira zuwa gare shi daban. Ka ce ma jama'a zalunci bai da kyau, amma dukiyar mutane da shigo a hannunka sai ka ce to ga gobe ka zo kana wazi kan cin haram, jama'a ba za su nutsu ba, saboda an nada ka a jagora, an baka dukiyar al'umma, Allah na bi ta babu ta, magana ba za su saki tasiri a kan wannan. Za ka ce ma jama'a ku cika alƙawari, da kuma in ka bayar da alƙawari za ka saba. Za ka ce ma jama'a ƙarya haramun ce, kai kuma kana shara da ƙarya. Za ka ce ma jama'a a ji tsoron Allah, alhali kai ma baka jin tsoron Allah, to wannan zai sa da'awarka ba za ta yi tasiri ba a cikin mutane. Za ka ce ma jama'a ku ji tsoron Allah, ku kyautata mu'amala da matanku, kai kuma baka yin matarka mu'amala mai kyau. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata ma iyayenku, kai kuma baka shiri da iyayenka. To kaga duk waɗannan suna sami da'awar ba za ta yi tasiri ba a cikin mutane. Sannan mai da'awa yana buƙatar as-sabr, wanda wannan guzuri ne mai girma. Dole sai ya zama to kana da haƙuri. Kamar yadda muka taɓa bayani a baya, in dai baka shirya haƙuri cikin da'awa ba, baka shirya a kashe ka ba, ko a ɗaure ka a kurkuku, a gidan yari, gidan kwaso, ko a kore ka daga gari, ko a hana maka albashi, ko a rinka zagin ka, ko kuma a kore ka, ko a yi ma ƙazari, ko a yi ma lalan suna, in baka shirya wannan tokar ma ka shigo da. Don duk waɗannan ababen suna yin faruwa gari. Kisa ana yi kashe ka, a bindige ka daga duniya har lahira, ka ta yi kuma kenan sai dai ta a yi hisabi. Wanda annabawa ma akwai annabawan da aka kashe saboda da'awa, kamar yadda wannan hali ne da ɗabi'a ta me ta Yahudawa, kashe malamai da annabawa. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, suna kashe waɗanda suke umarnin su ayi adalci. Wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqq, suna kashe annaba ba da wani haƙƙi ba. Idan ka gana ya kashe ka, ana iya a saka kurkuku, a je a saka gidan kusa a kulle ka kan ƙarya, kan kayi fatawa ba a ji daɗin ta ba. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah sai da ya kurkuku su ɗaya har su 7, daga ƙarshe a ciki ma ya rasu. To kaga idan kai kana so ko da yaushe kana rungume da matarka a gidanka, ba ka so a kulle ka, to da'awa ba aikin ka bace, ba aikin ka bace. Sannan kuma in baka shirya a yi ma ƙarya ba, za a ce ka ce baka gani ba, a ce ka yi kuma baka yi ba. Ku duba annaba, in ka karanta Qur'ani, ka karanta tarihi annaba cikin Qur'ani, za a ga wani lokaci za a ce ma annaba, za a tuhume su da wauta. Kaga an ce inna lanaraka fi safahatin, annabin Allah ce wai wauta gare shi. Ko mutanen girki a ce musu sufaha, wai wawaye. Ko kaji an ce majnun, a ce mahaukaci. Ko a ce sahir, a ce dan zihiri. Ko a ce kazzab, makayyaci. Duk wannan an siffar da annaba da shi. Ko a dake ka har a fasa maka kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama an jehe shi, an karye mai haƙori, ya je Ta'ifa an jehe shi. Duk wannan tana yin faruwa ga mai da'awa.
da haka duk waɗannan sai ka yi tanadi ka yi shiri kana akan cewa ko yau ko gobe za ka iya mutuwa, za a iya tare ka kashe ka, za a iya bindige ka, za a iya kwashe ma arziki, dukiyar ka za a iya kwace ma, za a iya waye gari ma da albashin da ake baka ce an hana tun da kayi wazin da ba su, duk wannan za ta iya yiwuwa, za a iya korar ka daga gari, duk wannan ana iya kulla ma makirci a haɗa kai da mace ta ce ai kai mata ciki kuma baka shi baka gani ba, to Allah zai jarraba ka da wannan dan ba ta iya yiwuwa ko da ba mai da'awa ba, ko da mumini wanda yake cikin gaba garin mutane, idan kai imani sai Allah ya jarrabe ka. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce mutane suna tsammani su ce sun yi imani kuma za a jarrabe su ba, to dan haka sai an jarrabe ka. Wannan yana daga cikin ababen da mai da'awa ya kamata ya san da su. Sannan yana daga cikin ababen da mai da'awa yake bukata al-khuluq, kyakkyawar ɗabi'a. Dole sai ya zama to kana da kyakkyawar mu'amala da mutane, kana musu magana mai daɗi, kana saka musu huska. In sun yi mu'amala da kai zaman to ka nuna musu kyakkyawar ɗabi'a da suna marmarin gobe su zo wajenka. Amma da ya zama to mai da'awa a unguwarku da an tambayi mutane game da ɗabi'unka su ce Allah waddanka. Ya an tambayi wani game da halayyar ka yi tsaki ko ya yi tohi ko ya ce Allah waddan wani, ta wannan mutumin banza ne. Wannan gaskiya ba ɗabi'ar masu da'awan ƙwarai ba ce. Nabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu da'awa, amma a Qur'ani Allah yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai annabi kana kan ɗabi'u kyawawa wanda suke masu girma, kuma Allah ya ce mu koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shi yasa ku mutane da yawa a zamanin annabi sun musulunta ba wai da an karanta musu aya ko hadisi ba, sai kyakkyawar mu'amala da annabi ya nuna musu. Kyakkyawar mu'amala da haka sai ya zama mutum kana da kyakkyawar halayya. Shi yasa Allah yake cewa annabi law kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika. Da kai annabi sallallahu alaihi wasallama mai miyagun dabi'u ne, mai kaushin zuciya ne, wallahi ce da sahabbai sun watsi daga kiwayen sahabbai ma da sun watsi. To kaga mutanen mu ne ba su kai sahabbai ba. To idan ya zama to sahabbai ma an ce da an kausasa musu, da an nuna musu mugunyar ɗabi'a, da an nuna musu kaushin zuciya da sun watsi, to ina wanda ba sahabi ba. Sannan jama'ar musulmai, asulin gaskiya nauyi gare ta. To ina kuma in ka ƙara mata muni, afwan, ina kuma in ka nuna nata da miyagun ɗabi'unka. Ya zama wanda kuma magana zai yi ba gaskiya ce zai gaya ba sai ya gaya bakar magana, to shi kenan bakar magana da ke sai ta lalata fuskar gaskiya sai mutum ya kasa karɓa. To sai ya zama mutum kana da kyakkyawar mu'amala da mutane, kada ka lalata, in dai kana so ka zan mai dawa da wanda ke tasiri, to kada ka lalata tarihinka, kada ka lalata tarihinka. Kana mai da'awa ka danne arzikin wannan, ka ci haramun din wannan, ka ci bashi wannan baka biya, ka gudu a can ka ci bashi, ka gudu ko ina, wannan to ba za ka yi labari. Dan kun san wani abu, za a kai matakin da ba su iya tunkarar ka da aya ko hadisi saboda ka yi karhin su a nan, amma a ɗabi'unka za su rusa ka. An fahimci wannan? Sai ce kai da Allah ku bar shi ayoyi da hadisan da ke ba nan yayi kaza to shikenan. Kun san awam gaba garin mutane wannan ya karɓa hankalin su wani lokaci sama da aya ko hadisi. An fahimci wannan? Da haka dole sai mai da'awa ya zama mutu mai kyakkyawan ɗabi'a. Sannan mai da'awa yana buƙatar ashaja'a, kana buƙatar zarunta, kana da ilimi amma matsoraci, to da'awar ba za ta tasiri sosai ba. Ko irin da an dan kira ka da ka ji an maka barazana ka rufe barki, to ba za ka yi labari. Akwai lokacin da za a ce mun ji ka, wallahi mun samu sa'ar ka sai mun kashe ka, sai ka ce alhamdulillah dama wannan muke nema. Ka za su shi wannan wani iri an fahimci wannan. Amma an kira ka an ce ma to mun ji ka yi bayani amma ka kira mu, a'a wallahi ba ku fahimce ni bane, a'a ka za ka, to shi ke an magance kake. Mai dawa bai wanda ce barazana ta yarda da hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mishi fasda bima tu'mar,
wa a'rid 'anil mushrikeen. Allah ya ce mishi kawai ka bayyanar da abin da aka yi ma umarnin ka bayyanar, ka kawar da kanka daga mushrikai, kada ka ji tsoron su. Saboda me? In dai dan Allah kake kana aikin Allah, to Allah ba zai taba tuzartar da kai. Sannan wai da yawa cikin mutane suna ganin wai ka mutu kan da wannan kaskanci ne. Wannan lalacewa kwakwalwa ce. Wanda aka kashe saboda wannan aikin ya kamata, inda hasada ta halatta da ya kamata ga mai hasada, saboda ya samu daraja. Irin mutuwar da sahabbai suke kenan, irin mutuwar da manya-manyan malaman musulunci suka kenan, irin mutuwar da waɗansu daga cikin annaba suka yi aka kashe su saboda wannan aikin da'awa. Shi ga ba kaskanci ba ne, ba ci baya ba ne. Uwar da duk aka kashe mata ɗa saboda da'awar sunna ya kamata ta zuba ruwa ƙasa ne da sha, ba bakin ciki ya kamata yi, saboda mai ɗanta ya mutu ne kan alkhairi. Matar da duk mijinta ya mutu saboda da'awar sunna bai kamata ta yi bakin ciki ba, ya kamata ta gode ma Allah mijinta ya kyakkyawan kanshi. Amma mutanen mu ya suke, wani ba ma wani tabbataccen bayani ba, jita-jita ne wazai sai ya rude, sai ya rude tuba gashi nan ba an ce sai an yi ma kaza. Ina ruwanka? Mutum bai mutuwa sai kwanan shi ya kare. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da zai samu ka sai Allah ya rubuta. In kaga ka mutu to Allah ya kaddara lokaci yayi. Sannan mutuwar nan an kashe ka saboda da'awa ko ba kashe ka ba dai zaka mutu. Tsaron nan guda nawa ne? Guda ɗaya. Shi yasa wai wani mai waƙe yake cewa wa man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab wal maut wahid. Duk wanda bai mutu da kaihin takobi ba to zai mutu da wani abu. Sabubban da ke sa a mutu suna da yawa, amma dai ita mutuwar guda ɗaya ce. Da kawai ka daina zigzag, kawai ka tsaya ka ga gaskiya, ka zamanto mai zarumta, ka tsaya ka yi bayani na abin da ya ainihin dace. Sannan masu yi ma izgiri, masu duk wannan kare Allah zai taimake ka. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya ce alƙawari ne za mu taimaka ma manzanninmu da waɗanda suka yi imani tun a nan duniya da mara tashin kiyama. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya riga ya rubuce abu ne wanda ya tabbata cewa galaba ta Allah ce da wanda suke manzanni shi. An fahimci wannan? Sannan yana daga cikin ababen da mai da'awa yake tanadi a matsayin guzuri, banda kwadai. In kana da kwadai to ba za ka yi da'awa. In ko ka shiga da'awa kana da kwadai to za a juya ka sama da yadda ake juya dan masa. Kuma za a kana canza kala kamar hanwawa ko hanwainiya da suke ciwo. Haka za ka yi canza kala. Yau za ka yi lokaci abu kaza haramun ne sai a kiwoyo a baka wani abu. Sai ka ce to duk da mun ce haramun ne amma akwai saɓani. Sai ka fara saita magana. Yanzu akwai mutanen da in kai suna hatta cikin masu da'awa in kai yana surutu kan wata matsala to bai samu komai bane, amma yana samu gub za ka ji ya shuru kamar mushriki ya ci shiruwa babu wani bayani. Sannan duk mai da'awa ya san da wannan. Duk lokacin da ka hura lasfika ka fara da'awa to mutanen da za su kewaye ka suna da yawa. Akwai wanda dan Allah kawai yake tare da kai. Akwai wanda ya san kana rabon zakka ne, masu kuɗi na ka zakka za ka raba to shi wannan ya kashi. Akwai wanda ɗan ɗaukar rahoto ne, ba maki gwamnati ta turo shi zai zo wajenka da kitabun tauhid yana karatu, amma asalin shi ba kitabun tauhid din bane, ya zo ɗaukar rahoto. To ana da yin kitabun tauhid ya kitabun tauhidi to sai a bai gani shi bai za a rasu. An fahimci wannan? Akwai waɗanda su kuma so ne suke su markaɗe ka, masu kuɗi ne kawai so suke kazan yaronsu da haka so suke su rinka baka umarni suna juya ka. Duk za ka samu irin wannan. Akwai wanda ɗan siyasa ne yana so ya yi aiki da kai don saboda kana da jama'a ko ana sauraron ka, yana so ya aiki da kai ya cimma wata manuwar shi. Duk wannan sai ka san shi. Idan ba haka wallahi za su rinka juya ka sai sun kawar da kai daga manuwar ka ta asuli. Da haka ba duk wanda ya zo kewaye ka za ka ɗauka cewa duk wanda kowa ma na wani
bai yi ba shi da din kenan. Akwai wanda asali ma ya zo ya kulla ma magirci, duk irin wannan akwai su. Da haka ya zamanto baka da kwaɗai, sannan kana da hadafi, kana da manufa. Ga abin da ka sa gaba shine da'awa, gayin gaskiya. Gaskiyan nan ta dace da ra'ayin mutane ogo, ba da dace da ra'ayin mutane ogo. Shi yasa Ibn al-Uthaymin rahimahullah yake cewa malamai iri uku ne. Akwai malamin al'umma, shi abin da yake dubawa shine mi talakawa ke so, mi jama'a ke sha'awa, to shi yake gani kan membari su taimai kabbar su kai wani akwai gayin gaskiya, saboda me yana ƙaiƙaita musu yadda suke so. To wannan ba malamin kwarai bane. Da asali malami ba yana dubin mi wai ga maganin mutane suke so, me yin na gani za a yi kabbara ba wanda yake dubi ba. Akwai malamin da shi kuma malamin gwamnati ne, ko shirka gwamnati ta zo da to sai ya samu dalilin da ke halatta. Da haka duk abin da aka kulla da baya da kyau, to ya san yadda zai yi ya yi goyon bayan gwamnati ya samo Qur'ani da aya da hadisi. A ce a rage aiwa sai ce kwarai ku. Ai saboda shari'a ta zo da tattalin arziki, da haka rage aiwa in an ga yana da cikas, to shikenan ana iya ragewa a babin ad-darurat tubihul mahdurat. Zai samu aya da hadisi ko yayi wani tawili. To malami na uku shine malamin da abinda a gaban shi addinin Allah. Zai zo yayin jawabi, idan ku yan saurare kun ji dadi oho ba ta sha mai kai ba, da ba don ku ke neman lada ba, ko da ba don ku yake yi ba, yana yi ne dan Allah. Idan hukuma ta gamsu ta ji dadi alhamdulillah, ba ta ji dadi ba abin da ya sha mai kai. In ya zo zai magana, bai magana sai ta dace yayi, kuma in yayi zai ga abin da Allah yake so. Wannan shine ya kamata a ce malami ya zama to. Amma idan ya zama to kana karkatuwa ne, yanzu akwai malamin da fada yake zama, abinda jama'a su gaya mai cikin fada cikin gidi shine zaka ji ya zo ya hawo minbari shi yake gani ko. Ni kawai abinda na gamsu shine, in dai kai zaka ce min in ce kaza, to bari in sauka kujera kai ka hauka wani. Ba ni wata fa'ida. In dai kai mai da'awa juya kai ne ake, ana ce maka ne ce kaza, karka ce kaza, to ba ka da wata fa'ida. Kawai ka sauka ma ka bashi kujera ya hau. Da haka ya kamata mutane su san wannan, kada ka ɗauka wai masu da'awa yaran ka ne. An fahimta, musamman kusa ko wanda ana maka wata talala, in aka zo da zakka sai a ce ko kai mai ton guda na shinkafa, a kai mai maka. Ya ka shi yoyo kwana ɗin kwana biyu sai a ce malam ga wannan, ai wata shinkafa 50 shinkafa 100 miliyan 1. Duwa karka roƙi kowa. In ya baka gara ma karɓa ba matsala ba ce, in baka je ka roƙi mutum ya baka karɓa ba matsala ba ce, amma kada wanda ya canza ma matsayi, kada wanda ya canza maka matsayi. Shi yasa ka duk malamin da ya zauna ya zama to yaron wani, to so da dama sai an yi akan maka yanni. Za a ce mato wa'azin nan naka da kake yana da kyau malam, amma ban da kaza, ba mu son kai magana kan kaza. To ga an samu matsala kenan. Da haka mai da'awa ba ya zama tuwa mai kwaɗai, don ba abin da ke lalata imani na ɗan adam kamar kwaɗai. Kwaɗai ke iya sa ga mutum ya yi ridda ya bar musulunci. Kwaɗai da neman duniya da neman suna da neman shuhura shi zai sa ka ji wani ɗin da kaji yana cewa abu kaza ba kyau haramun ne, wata shekara sai ka ji yana halatta shi saboda mai kwaɗai da neman duniya. To in mutum yana da'awa bai buƙatar irin wannan ɗabi'a, wajibi ne nisanci. Kamar yadda mai da'awa akwai ababen da ya kamata balle ya zama to wajibi akan mai da'awa ya zama to yana da fahimta game da su, wanda akan su ne da'awar ke tafiya bayan yana da waɗannan abubuwa da guzuri da muka gani. Na farko a babin da'awar za ka fara ne da al'ahammu fal'ahammu, za ka domin ne muhimmanci, to da shi ake fara. Kaga yanzu duk waɗin musulunci da kafin da'awar annabawa tun daga annabi Nuhu har zuwa annabi sallallahu alaihi wasallama babu abin da yake da muhimmanci kamar tauhidi. To shi ya annaba. Daga duk wanda yazo ya tara ku ba abin da yake sai ne koya muku zamantakewar aure, ya ake arwalla, ya ake taimama, ya ake sallah, amma baya karantar da ku tauhidi. Bai bayyana muku da tauhidi, bai tsoratarwa daga shirka, to wannan maci amana ne.
kuma yana yaudarar mutane. Saboda duk yadda mutum ya yi sallah ko azumi ko hajji ko zakka ko iya zamantakewar aure ko arwalla ko iya wankan janaba, in baya da tauhidi duk waɗannan gobe kiyama aikin banza ne, ba za su wani ka ba. Da haka ga annabawa abinda na farko da suke wara da shi shine kira zuwa ga tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya zauna shekara 10 a garin Makka yana kira mutane zuwa ga tauhidi. Sai bayan shekara 10 din sallah ta zo, sannan bayan sallar ta sauko da kuma har bayan lokacin da aka yi hijira ba bar magana kan tauhidi, har annabi yana ɗaukar rai yana magana kan tauhidi sallallahu alaihi wasallam. Da haka tauhidi ba har da ake gama. Kar wanda ya rude yake ce ba tauhidin na an fahimci shi, gai wannan magana ma kin ba fahimci shi ba. Mutum ya ce ma an gama fahimtar tauhidi a tsallaka, to ya nuna bai fahimci shi ba. Dan ana buƙatar tauhidi da bayani kan shi sama da yadda ake buƙatar numfashin da ake shaka. Saboda shirka tana yada cikin al'umma. Yanzu wanda ya ce kada qamatus salatu kada qamatus sala, wanda suke zuwa a masallacin wanda lokaci sai gansu makana da shirka. To kaga shi dole ana buƙatar a fara da tauhidi, shine mafi muhimmanci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tura Mu'adh ibn Jabal yace falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadata an la ilaha illallah, ko falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Ya zama abin farko da zaka kira mutane zuwa shi ne tauhidi. Da haka duk da'awar da kaga ba ta baiwa tauhidi muhimmanci, ba ta lokaci ne kawai, kamar da'awar ƴan ikhwan, kamar da'awar ƴan tabligi da makamantansu, wanda ko da sun ce suna kira ga tauhidi to a dunkule ne. Ba za ka taba jin suna magana kan hukuncin daura laya, hukuncin zuwa wajen bokaye, hukuncin sihiri, hukuncin yi mashi hunnai sujada, hukuncin dawafin kabari, hukuncin yanka saboda wani ba Allah ba. Ba za ka taba jin suna bayani kai mu da misalolin, saboda mai sun doka cewa karantar da mutane tauhidi yana raba kai. To wannan ba da'awar annaba ba ce. Da'awar annaban ka bibiyar Qur'ani da sunna za ga cewa dukkan ta ana yin ta ne da ana fara ta ne da tauhidi. Sannan bayani kan sunna da bid'a dole wannan. Kaga tauhidi kishiyar shi ne mai shirka, to zaka bayyana da tauhidi kun ka rusa shirka, kuma a fayyace ba a dunkula ba. Yanzu dan ka zo kawai ka yi ta hudu ba tauhidi yana da falala, shirka ba kyau, shirka haramun ce, ya mutu za a dawo ma jahannama, amma ba kai ba abin da ke cikin al'ummar na shirka ba ka tabo shi, ba kai komai ba. Yanzu ka yi zuwa kai ta bayani kan hatsarin shirka har ka tashi ba wanda ya dawo, amma kana taba laya wani zai shi da shi ake, idan dole sai ka yi bayani kan. Kana taba zuwa kan wajen bokaye da harkar sihiri da harkar dawafin kabari da harkar yanka saboda wanda ba Allah ba, to lokacin za a san kana bayani kan tauhidi. Haka abin da yasa sunna, sai ka yi bayani kan sunna, sannan sai ka yi bayani kan bid'a, ka tsoratar game da ita da kuma wanda suke dauke da ita. Yadda za ka yi magana kan shirka da mushrikai, to haka za ka yi magana kan bid'a da yan bid'a. To idan ka lalace sai a ci gaba ka magana kan bid'a. In lalacewa ta ƙara nisa sai a ganka yanzu ma su ne abokanka, sai a fara ganin ka kana abuta da yan bid'a, sai a fara ganin ka ma kana kai musu ziyara, sai a ganka ga su kuna ɗaukar hoto, har a fara ganin ka a shahinka na Facebook ko a shahinka na YouTube ko a shahinka na wani abu kaza, a ganka kana sanarwa game da darussansu, ko kuma wani ya mutu kana ta'aziyya wani dan ka nuna wani dan uwantaka da wal mu'minuna wal mu'minati. Wannan zai nuna cewa lalacewa ce, wannan ba da'awar sunna ce. Dole ka gina wannan shirman baya kan da'awar sunna, yana kan hargowa ne da da'awar ikhwan. Amma asali duk inda ahlus sunna suke da ƙarfi, to dole su bayyana da sunna, kuma dole su musguna ma bid'a, wasu kaskantar da yan bid'a. An fahimci wannan? Yanzu a cikin al'ummar mu 'yan shi'a 'yan tsiraru ne, to ba wani karrama da za ka yi musu, ba wani girma da za ka yi musu. A kaskantar da su gane su ɗan bid'a ne kuma ba su da kima, amma sai a kankara hoto da ɗan shi'a. To abokin ɓarawo ne shi ke da iyakacin da ke da. To zalla ce falyanzur ahadukum man yukhalid, ɗayan ku ya duba da wa zai abutta. In kana abutta da mutunan banza to kai ma mutunan banza ne.
shi yasa ɗaya daga cikin salaf yake cewa idan mutum ya ɓoye muna aƙidar shi to muna gane aƙidar shi ne da abokan shi. Idan mun ganka yan sururiya ne abokanka, yan kutubiyya ne abokanka, yan dariƙa ne abokanka, yan shi'a ne abokanka, to anta minhu, kai ba kana cikin su. Dan saboda me al-arwahu junudun mujannada ma ta'arafa minha ihtalaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Duk mutumin da aqidar ka da manhajin shi ba ɗaya bane, ba ku ittifaqi, zaman ku zai yi wahala, zaman ku zai ainihin yi wahala. Da haka in bid'a kawai sai daga kiran su zuwa ga sunna, amma wani zancen abu da wannan bai taso ba ko akai. Sannan kuma dole mai da'awa sai yana lura da garin da yake ciki da yanayin da yake ciki. An fahimci wannan? Idan aka rasa wannan a da'awar ka za ka yi ɓanna mai yawa, sai ka kalli yanayin a garin da kuke rayuwa ko ahlus sunna, kuna da ƙarfi ko ba kula, kuna da yawa ko ba kula. Dan hatta yan bid'a yadda za ku yi mu'amala da su idan sun gallabe ku ya sha bamban da yadda za ku yi mu'amala da su idan kuna da ƙarfi. A Baghdad Imam Ahmad yake cewa duk wanda muka ga yayi ma ɗan Jahmiyya sallama fa huwa yuhibbu yana so su. Saboda me anan sunna tana da ƙarfi. Amma kuma sai kashi yana cewa ko wanda muka ganshi yana ma ɗan Murji'a sallama a Baghdad to mun san cewa yana son su ne. Saboda anan sunna ke da ƙarfi. Ba ɗaya bane inda ahlus sunna idan an hada mutum 100 da kyar kaga mutum guda ahlus sunna mu'amalar za ta sha bamban da inda sunna take da kai. To sai ka kalli yanayin da ƙarfin da'awar ku, dan idan ba haka zaka zo kai abin da zai rusa da'awar gaba ɗaya ko kuma ya huta. Yanzu ku duba yadda annabi ya fara da'awar nan, a sirran aka fara ba goyi aka fara, sai dai wanda ya yarda da shi ya zo wajen shi, ko wanda yake ganin zai karɓa mai ya zo wajen wada ai kaza ka yi bayani karanta wahayi. Sai da aka zo daga baya aka ce kuma an zira shi da daga akarabi dangin ka na kusa, har aka zo matakin fasda bi matuba, bayyana a sarari. Bayan an bayyana a sarari jihadi ba yi jihadi ba. Sahabbai sukan zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam irin su Suhaib da makamantan su ce annabi ba ga abin da muke ciki, ana musguna muna, ana azabtar da mu, ana wahalar da mu. Allah ya ce ku yi hakuri, gaggawa ce biyu. Wannan al'amarin sai Allah ya ɗaukaka shi, ku daina gaggawa. Su Bilal ka dubi yadda aka azabtar da su, su Amma, su Sumayya da makamantansu. Ababai da yawa sun wa, amma nan me yake cewa ku yi hakuri, ku yi hakuri. Allah bada kuke zargi zaka ji ya ce a'ridu 'anil mushrikin, kauda kai. Fasbiru, ku yi hakuri hatta yati Allahu bi amri, har Allah ya kawo labar. Aka zaka yance ita hakuri. Daga baya da aka yi yakin Badar ko kahin haka aka zo matakin da Allah ya ce udina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Wanda ake zalunta Allah ya ba su izinin su yaki. Da haka sai aka zo gare sai yanzu aka zo aka fara babin jihadi. To hatta minahikai da suke tare da al'ummar musulmi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matakin farko akwai da ake mu'amalar da su. Shi ya Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yayi bayanin waɗannan marahil kamar da yake cikin Majmu'ul Fatawa. Cewa waɗannan hatta ayin da suke ce a kawar da kai fasbir sabran jamila, wannan ayin ba an shahi dokar su ba, dokar su tana nan. Amma wa zai aiki da fasbir sabran jamila wanda yake cikin irin halin da aka saukar ma Annabi da ayar, sai a ce mai fasbir sabran jamila. Amma wanda a wani gari shi yana halin da yana da ƙarfin da ba za a ce mai fasbir sabran jamila ba, to sai a bashi abin da ya dace da shi. To dole sai ka zama kana da wannan fahimta. An fahimta. Sannan hatta matsaloli da kake tattaunawa, akwai abinda ba lokacin shi bane a yanzu a tattauna shi, akwai abinda kuma lokacin shi ne a tattauna shi yanzu. To idan hankalin mutane da fahimtarsu bai kai su fahimci abu ba, to idan ka zo da shi zai iya rudar su. Wani ma zai iya rinda saboda wannan. Duba Annabi sallallahu alaihi wasallam fatihu Makka aka zo aka bude garin Makka. Lokacin da aka bude garin Makka musulunci yayi ƙarfi sosai.
amma sai ya zama to a wannan lokacin akwai wanda a yanzu suka shigo. Qurayshawa sun jaddada gina ɗakin Ka'aba, amma da suka gina shi arzikin da suka tara na halal don sun ce kar kowa ya ka haramu halal zalla, to abinda suka tara bai kai ya gina ɗakin Ka'aba ba yadda yake kan ka'idodi da harsashai na annabi Ibrahim. Sai suka gina ɗakin sai suka bar sauran bangare. Da shi ne sai annabi yake ce ma Aisha radiyallahu anha, yace ba dan da mutanen nan suna sabon shiga musulunci ba, da na rusa ɗakin Ka'aba na gina shi kan ka'idodi annabi Ibrahim. Amma da yake waɗansu a lokacin suka musulunta, kuma ko mushrikai suna ganin girman ɗakin Ka'aba, kawai sai aka annabi yana rusa ɗakin Ka'aba, za su ce to shi tun da Makka ta shiga hannun shi ba abin da ya fara sai rusa ɗakin Ka'aba, ga wannan zai iya me zai iya fitinar waɗansu, daga sai annabi bar shi haka sallallahu alaihi wasallam. Minahikai da suke tare da sahabbai, ba sahabban ba, sahabbai da ba minahikai da ba, minahikai da suke shigowa cikin sahabbai, suke shigowa cikin musulmai a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun taba annabi shawarar cewa wannan minahikan mu kashe su mana, sai manzo Allah ya ce ku bar su, la yatahaddathu an-nas anna muhammadan yaqtulu ashabahu. Kada ku zo ku sa mutane su koma cewa ai Muhammad yana kashe wanda suka yi imani da shi. Kuma mu da ke cikin gida mu da muka san wani musulmi ne wani mai laifi, amma kahiran da suke wajaha ba su san wannan ba. Da haka sai annabi ce a kyale su, sai ce a kawar da kai daga gare su. Ba sai kaga dole mai da'awa sai ka lura da irin waɗannan abubuwa. Shi yasa Ali bin Abi Talib yake cewa hadithu an-nas bima ya'rifu. Ku rinka yin mutane magana da abin da suka sani, da abin da hankalin suke iya karba. Idan ba haka sai su karyata muku Allah da manzon shi. To ko da maudu'i, yanzu akwai abin da za ga maudu'i, kuma ka san da in tattauna shi lokacin in tattauna shi bai yi ba sai in kyale shi kawai. Sai ana nan wani lokaci kai ka ɗauka ma abin gabar baya da matsala kawai sai ka ji an duro mai, saboda yanzu an kai lokacin da jama'a za su fahimta. Sannan wani lokaci akwai abubuwan da za su zo, mutum yana da labarinsu, yana da ilimi game da su, ya san su, amma yi kamar bai sani ba. Saboda yana kallon wata banna wadda ake ciki girma, shi yasa sai ya shiru ya kyale. To da haka duk waɗannan mai da'awa sai ya kalli hali, suna da ƙarfi ko ba su da ƙarfi, wani mataki aka kai, yanayin garin da ake rayuwa, duk wannan sai mai da'awa ya kalli shi. Sannan kuma mai da'awa yana buƙatar aiki da hikima. To hikiman nan mutane sun kaso a kanta gida uku. Akwai wanda su kullun zahiri ne kawai, wani ɗan bid'a ne, wani mushriki ne, wani kafiri ne, da gairi haka ba da kuma gaskiya ba, wanda shine mazhabin mai khawarijawa. Su zahiri kullum yadda ka san soja ya buɗe wuta ne. Akwai wanda su kuma mai yan labasa ne ba laifi, irin yan ikhwan, irin su yan tabligi, su kullum falala dai a dai ba mutane falala shi ke. Ma'ahadus sunna mana jin tsakiya, inda ya kamata a cire kuɗi a bayar, to sai a cire kuɗi a bayar. Da za ku da kawai zuwa ne wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ce shi kaga wannan gargen na dabbobi ce duk kwasa na kai, yace ni din aka ce duka, aka ce kwasa duka. Da ya zo bakin garin sai ya ihu, wani lahi ya ce lahiyar ka kai haka, ya ce wallahi kawai ku je wajen mamur ku shiga musulunci. Kyauta yake yi, kyautar wanda bai jin tsoron talauci, duk wannan dukiyar ya ka ba in gangana. Kaga wannan ba sha mai aya ba sha mai hadisi ba, ya ka ba shi kyauta. Da kai karan kanka mai da'awar, akwai lokacin da akwai wanda za ga wani ta'abani ne yana kiyayya da da'awar, ba don wani abu ne ba, wallahi kana mai buhun shinkafa a wata shi ke ka gama da shi. Da haka a daidai wannan gabar da ke ce mai yan uwa ɗaliban ilimi da masu da'awa, ya kamata ku san aiki da salon da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wani lokaci akan abin da bai kai bai kawo ba sai ka bata mahar sunna. Ba ma wata al'ada ce wadda ba ta haramun ba, akan ta sai kai ta fitina. Al'adatu asalin al'ada in dai ba nasi ya nuna haramun ce ba dalili, to ban ga ba sa ka tare shi wuya ba, ban ga ba sa ka tare shi wuya ba. Yanzu kamar shirmai yan boko haram, wai tsohuwa ce yarta ta aihu ta zo hukun biki irin wannan da ake kwana 40, sai ce ba tsohuwa akwai hadisi, wani ba hadisi zanen da ne.
ka wannan shirme ne. An fahimci wannan. Inda ya kamata ka nuna kyaukyawar ɗabi'a sai ka nuna, inda ya kamata ka yi haƙuri ka yi haƙuri. Yanzu da yawa cikin tsohon nan ko ba wai da gaske da suke kyamar sunna, a waɗansu mutanen banza da ke zuwa su ingiza su ɗura su ce ai ahlus sunna kaza ne, ai kaza suke sun hau. Kana zuwa ka taimaki tsoho ka sai mai wani ma hura ka sai, wallahi in ka sai mai hura tana $100 ba ka da shi. Amma ga kuma saboda taurin hannu kai ba abin da kai a sai shan aya, an ce sunna ta da shi sai ka makani. To kaga wannan da'awar ba za ta yi tasiri. Akwai inda ba ma kuɗi ake bukata, kawai mutumin yana so ya ganka ne. Yanzu ga Abu Dawud nan, akwai wanda ya rasu da muka taɓa zuwa ta'aziyyar shi Abu Dawud, yana cikin mutanen masu kyamar wannan da'awar kamar ne. Banka har cewa sai ya kira mu gidan sarki saboda wai sautin da muke yi wai yana cutar da shi, yana shi kwana. Muka ce a'a ya je dai gaba alƙali ta yi mai sauki. Ana nan sai ya rasu, da ya rasu mu da Abu Dawud sai mu zo ta'aziyya. Dan daga baya yake ce ba Abu Dawud ce bai taba tsammanin uban zai mutu mu zo ta'aziyya. Kaga sai ya zama to ya samu wani mai ya dan sacce, ya ji wani nau'i da sassauci, ya san ba wai kawai kamar shi ne ake haka ba. Kuma lokacin da kirna ba mun sani ba, mun ma sani ba. To amma shi ke yana mutuwa irin wannan sai ka hawo minbari mun zo ran darasi sai ce to ɗaya daga cikin makiya sun mutu alhamdulillah, kowa ya sujudu shukuri, kowa ya sujudar godiya. Kaga nan ba wurin ta bane. A cikin salaf akwai bid'a da in suka mutu har wanda suke su sujada su gode ma Allah. To amma kaga wani irin dan bid'a ake ma wannan. Sannan a cikin wace irin al'umma za ka yi wannan? An fahimta. Yanzu mutanen da ba su fahimci sunna ba, sai aka ce wani gimshiki a bid'a ya mutu, sai suka kawai ka haɗu kayan sujada ka ce alhamdulillah, to ba za su ƙara sauraron ka ba. To kaga a irin waɗannan mutanen cikin irin wannan halin ba za ka yi wannan. Amma inda ahlus sunna ne zalla san yake zaka ce alhamdulillah, Allah ya tsarkake duniya daga kazamta. An fahimci wannan. To duk waɗannan ana buƙatar mai da'awa ya aiki da su. Sannan haka salon magana. Akwai wanda za ka yi mai wa'azi za ka sassauta mai magana, ba za ka kausa mai harshe. Kuma asuli lausasa wannan shine asuli. Ku duba fir'auna mudda'i rububiyya wa mudda'i uluhiyya, wanda ya da'awar cewa shi Allah ne. Ba na tsammanin yau duk harshen mutum ya kai fir'auna. Amma lokacin da Allah ya ce ma annabi Musa ya je mai wa'azi da shi da annabi Harun, me yace? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ya ce in kun zo ku gaya mai magana mai laushi. An fahimta? Da haka ko wanda kana zo ka ce mai kai dan bid'a ne, kai mutumin banza, kai yadda an ganka an ga dan wuta, to ba zai saki sauraron ka ba. Amma ka zo mai da laluma da lallashi da sauti mai laushi da bayani a natse a kwanciyar hankali, shi da kanshi zai yi cewa wallahi kana so ka cece shi. Amma yanzu daga cikin matasa akwai wanda kai ko raddi ne, akwai raddin da ka ji shi ka san wanda ake ma raddin na wallahi ba na fatan shirye ba, haushi ne kawai ke hidda. Amma kai ma mutum raddi da salon gaskiya ta bayyana, da salon shi da kanshi in mai yiwuwa ce ya karba, idan bai karba ba yana da masu saurari. Masu sauraron da in ka ci mutuncin shi su ba za su gaske da kake gani ba, kawai abinda suke kallo an ci mutuncin mala, da haka duk abin da kake yi na gaskiya ba za su yi ba. To duk waɗannan ababen sai mai da'awa ya lura da su. Amma akwai lokacin da ake kausa samun mutum, in bukata ta kama a kausasa. Annabi Musa da ya zo ya gama Fir'auna wa'azi ya bayyana mai da hujjoji da dalilai da ya kiya, ya Annabi Musa ya ce mishi laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ard basair. Yace kai ka sani, ka ga an samu ilimi, ya gane ya san gaskiya, yanzu ya kangare ni. Sai ce wa inni la azunnuka ya fir'aun mathbura. Yace ba abin da kake gani kai Fir'auna halakakke ne kawai. Kaga yanzu an zo matakin me a kausasa. To amma sun wanda su sai su ce maka kullum alausasa ba kullum bane laushi ke. Akwai wanda sai an daka mai tsawa. Yanzu ku duba Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu,
da shi wannan mutane guda uku da basu je ba yakin Tabuka da annabi ya tashi ladabtar da su cewa ya magana makar kowa musu magana tsawon kwana 50 da lokaci ma ce kuma matan su masu korace musu. Kaga wannan wani salo ne wanda ake ma wani waɗansu nau'i da mutane an fahimta. Amma yanzu wanda misali yau ya shigo sunna kaga ba za ka mu'amalance shi irin mu'amalar da wanda ya shekara 40 cikin sunna ba dai bane. To waɗannan duka mai da'awa sai ya kalle su. Sannan yana da shawar wanda mai da'awa yake kallo yana kallon maslaha da mafsada, kallon abin da yake maslaha ne da abin da yake banna ce. Duk bannan da in ka hana ta abin da zai biyowa baya yahi wanda ake cikin muni, to abin da a hikima abin da a maslaha shi yake kyale ta. An fahimta ba dan ka yadda da ita ba sai da wata maslaha da kake kai. An fahimci wannan da haka komai za ka yi sai ka kalli wai abin nan da zai yi yana da maslaha ga dawa, ci gaba zai kawo ko baya za a koma, to dole sai ka kalli wannan. Akwai lokacin da za a hito a yi makaranti a taba mutuncin ka kaza da sauransu sai ka auna sai ka kai ne aka taba ba da'awar ba mice ce maslaha ne in yi shiru sai ka shiru ka gani su. Akwai lokacin da kuma bai halatta a yi shiru abadan, dole ne a hito a yi bayani saboda rishin yin bayani shine illa, to a nan kuma sai a yi wannan bayani. Da haka kullum sai ya zama to ana auna bainal masalih wal mafasid, tsakanin maslaha da kuma abin da yake mafsada wanda yake banna ce. Ina ganin a ne kamata mu kwana. Allah ta'ala a'la wa a'lam.